zan yi sa'a sandani waƙar bikin diyar kirki mun yi sansani ya rabbi sa idan na yau tabbi zamani. Salatu kawunsa imamu mujtaba mafi daraja da girma ya da shugaba mai hankali uban masu da shi ja gaba sa'a hali sahabbansa ba zan cire su ba. Aure aka yi yau baiti zana dandaka domin taya ku murna ku fito maharraka ranar farin ciki ta zo tun da an saka gambo da rahama juna sun ka mallaka. Farko da shawari na a gare ko zanayi hakuri ya zan makami ko wanne yanayi in kun rike shi kun kauce dukkan